Hello? Mr. Fofotu. Wala wow. Baba ka ji me da fara trending kuwa? A'a yin shi ne. Baba zaman gidan dole. Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. 'Yan mata zaman gidan dole, samari zaman gidan dole. Baba Buhari zaman gidan dole, 'Yar Rufa'i zaman gidan dole. Antin Maryam wazirin an rage zuwa outing. Zaman gidan dole, Morel posting back to back, who is counting? zaman gidan dole, DJAB kwanan minama, no more testing. zaman gidan dole. This work Mr. Fofotu sun daga kafa ma flexing. Zaman gidan dole. Ofista ba dole in zauna gida ba. Gwamnatinmu ma suna ɓoye an fara kama mutane corona. Kai dole in kama kaina gida. Dole in sai data kwarai. Gari kwaki can ciki. Na siya sigan kuli-kuli. Noma da baka da tiri-tiri. Zaman gidan dole. Kowa na zaman gidan dole. Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. 'Yan mata zaman gidan dole, samari zaman gidan dole. Baba Buhari zaman gidan dole, 'Yar Rufa'i zaman gidan dole. Muka je siyan garin kwakin 10k na dauna 5k for the 30 days. I'm too young to die, my hair is still black. You're coming to my place, you better go back. Hadi kin iya come, ba damuwa. Kai An mata test, negative. koma me ta zamanta kawai da su 'yan mare sallah sun fara yin sallah. Zaman gidan dole, A da ba masu tsoron Allah. zaman gidan dole. Christian a gida suke addu'a. Zaman gidan dole. All because of this coronavirus. Dole ai zaman gidan dole. Lily Prince, Zaman gidan dole. LSV, Zaman gidan dole. Larabi, Zaman gidan dole. Pretty Saadat, Zaman gidan dole. Salsfa Titi. Zaman gidan dole. Da Gash da Balu dole. Flexi dole. CR dole. Kai